الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله. صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد جماعة مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أقول ما الله تعالى من قوة من قوم من إبو أبو صديق قوم الله ليس كبار مدامر شيء قبل كراتهم أو أن مسلاتي من تار البركة مسلاتي سبيل الهدى أنا أنقوا قوان كاتري دم كرام نيجر. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abin da zamu faɗi Allah sa albarka a cike shi. Idan ku kuma ta bayo muna 28 da watan Safar shekara ta 1440 Hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Haka ne ko? Wanda ya daidai da 6 da watan 11 shekara ta 2018 miladiya. Muna cikin wannan sura mai tarin albarka, suratu Taha. A satin da ya wuce mun tsaya akan aya ta 114. 114 fa ta'ala Allah malikul haq. Amma ba laifi mu sake komo da saboda bayani ya tahiye tare da wannan aya. Mi Allah ya ce: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Fa ta'ala Allahul malikul haq. ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. الله سبحانه وتعالى bayan mun ga bayani kala kala a bayani cewa alqur'ani larabci ne a ayoyin da suka huce ko satin da suka huce cewa duk abin da yake cikin alqur'ani larabci ne sak babu wata kalma wadda take ba laraba ba. Mun kawo ayoyin da suka kawo cewa lalle lalle gaba ɗayan shi larabci ne sai dai wani harshe ya ɗauko daga cikin Qur'ani. Amma babu zancen a ce wannan a kalmar Rumawa, wannan a kalmar Farisawa, wannan a kalmar kaza ce. Kamar yadda suka yi bayani cewa Laraba sun zauna da wasu kabilu suka cuɗanya ista'rab suka ɗauki wasu kalmomi, to ba haka ne ba. Kaulu raji magana ingantatta ta ayoyin Alqur'ani duk abin da yake cikin Alqur'ani larabci ne sak. Mun ga wannan sai Allah yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam fa ta'ala Allah malikul haq, ay ya daukaka ya buya Allah wannan mai zartar da al'amuran bayin shi shine al malikul haq, sarki na gaskiya. Shine mun yi bayani cewa akwai sarkin kenan da ba na gaskiya ba. Wanne ne wanda ba na gaskiya ba? Wanda mulkin shi karewa yake, mulkin shi karewa yake. Kun ga wani fakiri ya zo gurin Malik Ja'far yake ce mishi me kake so in baka? Ya faɗi duk abin da yake so ya bashi. Yace ina da son abu uku in ka iya bani. Yace menene kake so? Yace ka hana in mala'ika yazo zai kashe ni, ka hana a kashe ni. Yace wannan ba na iya ba. Yace ɗaya kenan. Yace to in na mutu ka hana a mini azaba. Yace wannan ma ba na iya ba. Yace to ka hana a mini hisabi na biyu. Na uku yace to in mala'ika ya kama ni, Allah yace a kai ni wuta, ka hana a kai ni wuta. Yace wannan ma ba na iya ba. Yace to kai nan kai abun mallaka ne ba mai mulki ba ne. Saboda haka ban ni bukata wurin abun mai mulka, mai abun mallaka bukata ta wurin mai mulki nake na gaskiya. Subhanallah. Suna kallon shi wawa mahaukaci, shi Allah yake so kawai. Baya roƙon kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Fata'ala Allah malikul haq, sai Allah ya ce ma annabi mi wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu. Bari gaugawa da karatun alqur'ani kamun wahayin shi ya idasa. Mun yi bayani satin da ya wuce a wannan guri, muka ce wato annabi sallallahu alaihi wasallam saboda tsoron nauyin da ke tare da alqur'ani, Allah ya ce inna sanulqi alayka, inna sanulqi alayka qawlan. Za mu baka kaulan faɗa wanda take thaqila mai nauyi,
القران نن نوي غري ا cikin zuciya nauyi annabi yana tsoro kar a je wata kalma ko wani harfi ya ragaita daga bakin shi bai hadi ba bai nana ba bai isa ba da sakon Allah ku duba Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dama jibril shi kadai ya sako da alquran wannan amma ku sai da ake sako shi da aka sako shi sama duniya inna anzalnahu fi lailatin mubaraka mun ka sako shi a dare wanda yake mai albarka fiha yufraku kullu amrin hakim a wannan dare ake rarraba duk wani al'amari abun wa hikima inna anzalnahu fi lailatil qadr mun muka sako shi a lailatil qadr aka sako shi sama duniya din gungun sai ake sako ma muhammadu sallallahu alaihi wa sallam bil waqa'i da ayoyi goma biyar aya daya sura guda tukun ko da yaushe abu ya afko a sako ayoyin to in za a zo daga sama zawwa gurin muhammadu sallallahu alaihi wa sallam kunguwa ce wadda take idanci kunguwa ce mala'ika ya zo jibril gaba da baya da gare shi ko ina mala'iku ne a tattare kan wani shedan ya kuzgo wata kalma ya soka ta a magana Allah wadda ba ita bace dan hankalinmu ya dauka cewa ba kadai bane jibril yake zo a'a shi jibril babban ne malakul wahyi ne babban amma in za a zo konfu a ce wadda take ita ce za a zo a kawo ayoyin jibril yana faɗi annabi yana faɗi annabi yana tsoro kadai wata kalma ta sarganta kadai aje a faɗo wani abu ya faɗi ba daidai ba ya ida ya kasa ida sakon Allah subhanahu wa ta'ala to shine idan misali aka kawo aya 10 daga jibril ya fara faɗi kamun ya ida sa ayoyin annabi ya dauko yana faɗi yana faɗi yana faɗi yana faɗi to ga yake shi ma dai abun ya tsare shi to shine Allah yake gaya mai ana annabi bai kwasa ba tsoron yin wannan sai da Allah ya dau garantin cewa zai haffaze shi alqur'ani zai sa ya ga ya iya kawai shine a wani wuri Allah yake cewa mi la tuharruk bi lisanaka lita'dala bi na'am inna alaina annabi yana tsoro amma sai Allah ya sako mai wannan ayoyi yace la tuharrik bihi lisanaka lita'jalabi bari gaugawal halshanka kana motsa halshanka dan kai gaugawa da shi bari gaugawa da hankali inna alaina jam'ahu wa qur'ana jam'ahu tattara shi a cikin kirjinka da karantar da kai shi alaina Allah ya ji akan mu dauka rafi zaka ga kowa ta iya ka za ka kawai ka iya shi kenan abinda ake so da kai fa idan qara'nahu idan Allah ya sa jibril ya karanta ma shi fattabi qur'ana to kai ka biyo karatun a hankali in ya fadi sai ya ida kuma kai ma ka fadi gaba daya za ka ji Allah ya cusa maka shi kuma bayani sharhi da abinda yake ni dukka Allah zai sa maka shi ka fadi ma mutane saboda shi annabi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyi yuha duk abun da ya fadi wahayi duk abun da ya fadi hadisi ingantacce wahayi ne wahayi ne daga gurin Allah subhanahu wataala to kaga anan Allah ya dau garantin shi Allah ya karantar da shi annabi da malami a cikin jama'a Allah ya karantar da shi kawai ya ji ya iya kuma duk sharhi da bayani Allah ya koya mai kaga ni Jibril kawai ya zo ya ida sako ne to a wannan aya ta cikin suratul Taha Allah ya ce wala ta'jal bil Qur'an min qabli an yaqda ilayka wahyu bar gaugawa motsa halshanka da gaugawar karatun shi kamun a ida ma wahayin shi a wancan aya kuma Allah ya ce la tuharrik bihi lisanak lita'jal bi bar motsa halshanka da gauga dan kai gauga da shi inna alaina jam'ahu wa Qur'ana tattara shi da karatun shi da bayanin ka shi ka iya alaina akan mun dauka rantin insha Allah kawai fa idza qara'nahu fattabi qur'ana thumma inna alaina bayana magana ta kare kun shi da aka zo kowa tsoro yake kal wata kalma ta zo ta shiga wanda ba magana Allah ba aje a ce magana Allah ce ku duba inda suke kap annab kan shi fa shi yace wa man kadaba alayya muta'ammidan falyatabawa maqaduhu minan nar duk wanda ya mun ƙarya da gangame ne mazammin shi a wuta
to wanda ya ma Allah ƙarya ba eh wanda yazo shi Allah ya ma ƙarya gaba daya to wanda ya ma annabi ƙarya ma an ce tun daga nan ya nemi mazamin shi a wuta to kai kazo kama Allah ƙarya gaba ai abun ya kazamce abun ya kazamce zaka ji a yanzu mutun yace Allah ya ce in ka bashi Qur'ani da hadisul qudsi ba zai guda ma ba inda Allah ya ce diyawa gashi nan barkatai Allah ya ce kaza kalkalkannan kalma da ake fadi wanda ta watsa a cikin bakin mutane a duniya gashi suna cewa Allah ya ce tashi in taya ka to a wace aya Allah ya faɗi wannan a wace aya Allah ya faɗi wannan a wani hadisi Allah ya faɗi wannan an mun zaka je a cikin nan mal Allah diyawa sun sha faɗi Allah ya ce tashi in taya ka waye ga amma Allah ya ce tashi in taya inda aka faɗi wannan sai dai a wani wuri zaka yi sharhin bayani in kana aiki dole in kana son abu sai ka tashi kai aiki wasu ayoyi ne amma cewa tashi in taya ka babu inda Allah ya ce eh nawa suka tashi Allah bai taya su saboda jarabta ashaddul bala'a inda Allah al anbiya thumma al amthal fal amthal mafi tsananin bala'i gurin Allah a fitinin su da kaza su ne annaba kuma kwatankwaci kwatankwaci gwargwadon rukun addini ka gwargwadon yadda za a fitine ka to haka al'amari yake tafiya ka shedin ka da ka ce Allah ya ce kai kuma ka da ayar da Allah ya ce wa man ilam min man tare ala allahi kadiban aw kadzaba bi ayati alaysa bi jahannama mathwan lil mutakabbirin bala Allah ya yi gaskiya ai babu mafi zalim da kanshi kamkal wanda ya yanki ƙarya ya lika daga ubangiji babu mafi zalim da kanshi a wannan zamanin namu duniyar mu ta yanzu diyawa za su fito muna da su barkatai hatta a nan Niger akwai wani wanda ya fito kwanaki ya ce shi ne kawusu hali ke kawo ayoyi da sauransu wai Allah ya aiko shi ka shi ba wai Allah ya aiko shi kwanaki ba da daɗewa ba kwanaki ba da daɗewa ba wani ya fito a Sudan ya ce Allah ya aiko shi gurin ɗan Darfur shi ma annabi ne eh ayya ka mu da sura ya darfu ya tabu ayat di in ko musallabatul kazzab ne a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam ya huto yace shi ma Allah ya aiko shi har ya rubuta ma annabi wasiqa yace min musallaba rasulullah ila muhammad rasulullah daga musallaba ma'aikin Allah zuwa muhammad ma'aikin Allah Allah ya aiko ni Allah ya aiko ka ka rike hijaz in rike nan wajen annabi yace min muhammadin rasulullah ila musailamatul kadhab daga muhammadu ma'aikin Allah zuwa musailama makariyaci aslin taslim kawai ka musulunta ka kubuta da kanka ka musulunta kawai ka koma ga Allah kun ba haka wanda ni bai ni bai da kasai takobi ne tsakanin mu har ya sauko wasu surorin shi wa annabi ya sauko suratul fi alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fi alam yaj'al kaydahum fi tadlil shi ma ya sauko suratul fi ya dile inda ki zailun kasirun ya ke giwa kina da kajeran mutiya ka ce ne kai ta tsamiya ce ma ta tsamiya ce kawai mala ali amma Allah ƙarya ko aka fuskarwa to wannan al'amarin haka yake wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu ka shedinka kada ka dinga gaugawa da motsa bakinka kana karanta kamun a idan ma wahayi abinda za ka dinga cewa wa qul rabbi zidni ilma ka dinga yawan wannan addu'a rabbi zidni ilma ya Allah ka ƙara mini ilimi ya Allah ka ƙara mini ilimi ita ce fahimi wanda Allah ya gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam rabbi zidni ilma Allah ka ƙara mini ilimi Allah ka ƙara mini ilimi haka zai ta fadi haka zai ta fadi haka zai ta fadi kai ta addu'a wannan rabbi zidni ilma kuma in kana so kai ilimi abun bai da wahala wattaqullah واتقوا الله ويعلمكم الله كاجي سنادر نعم واتقوا الله ويعلمكم الله كاجي سنادر علم كوجي تصوران الله سي الله يا سنادر كوي متكجين تصوران الله ادكن ايكنكو سي كان كاي علم واتقوا الله ايه القران بنت دوت التاويل هكا ني نعم واتقوا الله ويعلمكم الله ka nisanci zunubi sai ka kai ilimi
kane san ci abinda Allah baya so sai Allah ya sanar da kai sai gaba Allah ya ce mini wala rabbil aidina ila adama min qablu fanasiya wa lam najid lahu asma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala kad aidina ila adam aitin min qablu tunda aidina ila adam mun yi alƙawari da zuwa ga annabi adam fanasiya ولم يجد ولم نجد له أزمة فنسيا سيمنتا نسيا أتني على القرآن إذن أتوكم معنا جميع أقول نسيا الترك الأمت بري دقن قم كتير نسيا كو ياتن يا برشي دقن قم يا برشي هما أقول نسيا نمنتوا توانني أنا شما وانشان كواني يزو أنا تكم معنا تزو أنا أتني كردم يوهموك إسكي برم وانشان نسيا أنا مقول نمنتواني dogon ba zaka ce ba annabi adam ya bar alƙawarin Allah da gangan da gangan ba zaka dauki ba wancan ma'anar ta farko kace a da gangan ya bari a kai ma ka san ba da gangan bane to malaman da suka ce a ai mantuwa ce nan suka dauki nasiya akan mantuwa sai suka musu rabbi suka ce to kuma ai mantuwa hallau ya manta yayi zunubi da gangan zai manta annabin Allah yayi zunubi sai suka ce wannan a shari'a ku ce a shari'a wasu kuma ba mantuwa ba zunubi bace kamar shari'a mu eh shari'a mun kabla shari'a mu mantuwa ba zunubi bace Allah ya gafarta mana da al'umma da al-khata wa an-nisya wa mastaghfir alayhi rabbana la tu'akhirna in nasina wa khata'na kuma Allah ya ce a wannan ayoyin rabbana la tu'akhirna in nasina aw akhtana ya ubangiji kada ka kama mu idan muka kuskure aw akhtana ko muka yi in nasina muka manta aw akhtana ko muka kuskure sai mu komo mu ga menene alƙawalin da Allah yayi tare da shi da annabi Adam wani alƙawari ne a can cikin suratul baqara yace uskun anta wa zawjukal janna adam uskun anta wa zawjukal jannata wa kula minha lokacin da Allah ya halicci annabi Adam yace ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna ka zauna da kai da matarka Hawwa a cikin aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma ku ci a cikin aljanna wannan abinda ku ga dama mayarwaci duk yanda kuke so komai ku ci sai Allah ya ce mi wala taqrabu hadhihi shajarata fatakuna min az-zalimin kun ji dokar da aka dora musu daya ka shirin ku amma wannan iccen aka nuna musu wata itaciya aka ce irin wannan iccen kakkuci ɗiyanta kakkuci daga ita ba ta kuna min zalimi za ku zama to daga cikin alzalimi kenan Allah ya sake su cikin aljanna su yi abin da suke so su ci su sha su yi abin da suke so amma abu ɗaya irin wannan iccen da aka nuna musu aka ce kakkuci shi kenan kawai to ai da mun kun san tun halittar annabi Adam irin gwagwarmaye da shi ɗan ya sha tare da shi lokacin da Allah ya ce su duka su yi zura gaba ɗaya ko lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci annabi Adam ya umarci mala'iku ya ce gaba ɗaya ku duka ku bai sujada to anan gurin ya kamata mutane su gano sharhuman qablana ne shar'a waɗanda suke tun gabanin mu ce ba shar'a mu bace mu a shar'an mu babu inda Allah yace mu duka mu ma wani sujada babu inda annabi yace mu duka mu ma wani sujada inda akwai da sai yi saboda mu bi muke ba kagowa ba muke wannan shar'an man qablana ce tun wanda take tun gabanin mu sai suka yi sujada gaba daya a cikin ta ma akwai malikun maliman da suka ce a sujudu lillahi bi qiblati adam haka ake nufi aye ku yi sujada ga Allah daga qiblar annabi adam akwai maliman da suka fassara ayar haka nan kamar yanzu da muke zuwa gindin Ka'aba mu yi sujada Ka'aba muke ma sujada to kamar haka ne aka sa musu qiblar annabi adam ku yi sujada ga Allah daga hanyar annabi adam
kenan ma mu akwai malaman da suka fassara ayar haka nan fasajadu gaba ɗaya suka yi illa iblis sai iblis ya iya istakbara yayi girman kai to wannan rigimar da aka yi ce tun daga farko kuma Allah subhanahu wataala sai ya saka ma annabi Adam ragama a cikin aljanna yayi abin da yake so to ku kuna ga zai bar shi bancin Allah ya tsine mai ya la'ance shi ya ce shi dan mutu ne kuma a lokacin ya roƙi ubangiji kar a kashe shi har ranar ƙarshe ya yi alƙawari sai ya bantar da annabi Adam kuma gashi abin da aka ce ma annabi Adam bai ci ne shi abin da yake so kawai kai ya kusanci wannan iccen kenan dole sai ya yi jaraba zai ba su sai ya yi yadda zai batar da shi ko to kun shi irin alƙawarin da aka yi Allah ya ce walaƙad ahidna ila Adam hakikan mun yi alƙawari ga Adam min qablu tunda fa nasiya sai ya manta mantuwa wannan za a ɗauke ta akan ma'anarta ta mantuwa ba ma'anarta ba ta tarkul abadi tarkul amda bari da gangan walam yajid lahu azma ay mu samu ba ƙarfin riko da abin da muka sa shi bai tsaya ba sak saboda me yasa shi dan da ya ruɗe shi da yawa ya gaya mai abubuwa da yawa ya yi kaza da shi ya yi kaza da shi can za ku yi fadallahu ma ghuru ya batar da su da ruɗi ya batar da su da ruɗi wanda suke shi ne Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa rabbana la ta'khudna bi fadallahu ma ghuru mu je nan me yace wa idh qulna lil malaikati isjudu li adam tunan lokacin da muka ce ma mala'iku ku duka ku yi sujada ga Adam fasajadu sai suka fadi suka yi sujada illa iblisa aba sai iblisa ya ki a wani guri ta kai kana min aljinni shi daman iya cikin aljannu ba iya cikin mutane ne ba wannan a ka'idar larabci shi ne ake ce ma istisna munqati ba istisna muttasil ba ne ba daukewa wanda take ba daga jinsin abinda aka zaro ba kama a ce makiyaya duk sun zo kare karen mai zowa to kaga makiyaya mutane ne kare ba dabba ce ko to amma aka ce makiyaya duk sun zo banda ali to kaga ali daga cikin jinsin mutane ne amma kare ba daga cikin jinsin mutane ba ne a ka'idar larabci ana ce mai istisna munqati da istisna muttasil istisna muttasil shine wanda aka tsara ne daga cikin jinsin abin da aka samu munqati kuma wanda aka tsame wani abu ba daga cikin jinsin abin da aka tsamo ba to shine nan gurin shi iblis an tsamo shi ai ba daga cikin jinsin mutane ba Allah ya tsame shi ai da mun kana minal jin ya zamanto daga cikin aljannu ba saka al'amur rabbi ya saba daga bin umurnin ubangijin shi to shine nan gurin fa kulna ya adam a lokacin wannan Allah ya ce ya adam ka karanto nan fa kulna zaujika kuma makiyin matarka ne fala yakhrujannakuma min aljannati fatashqa kashe dan kakku yarda ya fitar da ku daga cikin aljanna fatashqa sai ka wahala tashqa nan gurin ba na asara bane ba saboda annababu su asara sai ka wahala dole kai namiji zakka wahala tana gida ka je ka nemo abinci ka kawo mata kana wata ƴan sana'a ka tana gida dole ka je ka nemo in ka'ida za a bi aida da mata sun huta shari'a namiji zai yi komi har to ma ya dafa mata ya bada ta ci ba misala haka ne shari'a ai dai sun so ne yanzu suke yi dan sun ga dama hatta da saraki Allah ta yi wa ataytum ihdahunna qintaran da kada wa ataytum ihdahunna qintaran
na kuka ba dai daga cikin su kin ta dukiya wanda take ita ce wanda ba ta da wata mukaci in albazranci yayyawa a cikin sha'anin aure dukkan abin da ba sunna ba ba su ya kamata a duba a duka su namiji ya san matsayin shi a aure mace ta san matsayin ta a aure zakka biya saraki saraki kuma na iya ne haƙƙin ta ne babu zancen uwayen da su tilasta mata a mata gado da shi sai inda yardarta kamar yadda muke yi a yau sai da yardarta haƙƙin ta ne ko a mata tattalin dukiyarta har ta yi wayo har ta girma dukiyarta ce Allah ya bada a zo kawai a ɗar ma'arme ka zo ita ɗaya ka ɗauke ta da tsayin kayanta wanda uwayen da suka mata ka zo ka ɗauki mata ka fita kai zakka yi gida kai zakka farashe kai zakka yi salon kai zakka yi gado har tukunya kai zakka saya ka sayi abincinka wani gara a kai ma buhu aru aru dubbe ta so ba wannan shari'a karara kai zakka yi komi ka zo ka dauki matar ka kudai a gida ka mata kaya in haka ake yi yawa za a rage abin wahala a kan shi amma yanzu aka ce za a yi aure uwaye biya mata sun shiga asayi kaza asayi kaza asayi kaza wancan an mata kaza ni ba mata ba kaza kaza gashi nan dai barkatai shi namiji ba ka saraki da dan kayan da yake shikenan iya tsamai aka mai amare hal hada yake yi ba shi ko shi zai kama gida shi zai komi da komi ya fara shi duk yanda yake so ya ma gidan shi to kun ji yanda ka'idar take to fatashke fatashka fatashke a wash zaka ga zaka wahala idan haka kuskure ya batar da ku ya batar da ku ya fitar da ku daga cikin aljannan nan to fa zaka wahala wahala wanda take ita ce akan wannan shaydan fadallahu ma bi guru can da muka ce ya batar da su da rudi wani irin rudi ne kamun mu zo rudin da ya fitar da su daga aljanna sai Allah yake gaya musu wai aljannan yanda take akan abinda zasu dawoma da shi in har yayi hakuri da wannan abun inna laka fiha lalle na gare ka a cikin aljanna wannan Allah ta inna laka Allah ta ju'a fiha wala ta'a ba za ka ji yunwa ba ba za ka yi siraici ba a cikin ta ku lura da wannan ayoyin guda biyu inna laka Allah ta ju'a fiha wala ta'a wa annaka la tazma'u fiha wala tadha inna laka lalle na gare ka idan har kai hakuri da aljanna a yanda take Allah ta ju'a fiha ba zaka ji ba yunwa a cikin ta wala ta ara ba zaka ji ba zaka tsaraita ba wa annaka la tazma'u fiha a cikin ta kuma ba zaka ji ishruwa ba wala tadha ya zo ne daga duha sahi ba zaka ji sahi ba waqtu duha to ku duba ayoyin wannan guda biyu wata hikima kuma ta Qur'ani da hukuma ta Larabci idan aka ce yunwa da me ake gama ta in an ce ci da sha yunwa da ishruwa ko ba haka nan bane yunwa da ishruwa nan kuma sai aka gama yunwa da me da tsiraici kuma ishruwa aka gama ta da me wa annaka la tazma'u fiha wa la tadha kuma da zahi shi ko zahi an ce zahi da me ake gama shi da sanyi ko imma ana zahi imma ana sanyi haka ne ko imma kuma an samu abinci imma ba a samu abinci da ruwa ci da sha to Qur'ani nan sai ya cakula su kuma ganin gaba kuma nan Qur'ani shi ne daidai ba na kun bane daidai sai aka gama mine inna laka Allah ta ju'a fiha wala ta'ara ba zaka ji ba yunwa a cikin ta ba zaka tsaraita ba to miye muka mun yunwa da tsaraita malaman tafsiri suka ce ai yunwa ita tsaraici ne na baɗini shi kuma tsaraici wannan rashin kaya tsaraici ne na zahiri kenan sai aka gama biyu da baɗini ciki da waje tsaraici na ciki yunwa yanzu nan lallai akwai mishin yunwa nan ko amma ai ba mu sani ba kai ma kana jin ta ai mu shi ba ai sai gode ka fadi ko sai da ya fadi ai muka shi ko kenan fadini ne to nabin ma haka ne sai ya ce mine wa annaka la tazma'u fiha wala tadha ba zakka ji ba ishruwa kuma wala tadha ba zakka ji ba sahi kaga jin zahi ishruwa daga ciki ne
zahiri ne na ciki cuta ce ta ciki shi ko aike shi kuma ji bishiru wannan zahiri na waje daga babu ruwa a jikin mutum in yi dehydrate ya idan mutum yana azumi me yasa wajen morece yake shan wuya saboda cikin shi ya tsame da ruwa yayi dehydrate so complete khalas ruwan ya tsotse na jiki sai zahiri sai kuma ya sha wahala kenan sai aka gama anan ma batini da zahiri hikima ce ta Qur'ani kawai sai Allah ya ce mi fa wasu wasa ilayhi shaytanu qala ya adam hal adulluka ala shajaratil khuldi wa milkil la yabghi na fa qala minna fa wadat lahum sawatuhuma wa tafadha khasifan alayhima min waraqil janna wa sai shaitan ya mushi wasi magana ce ta rada kamar ka zo kana ma mutum gunguni gungungun kana mai nasiha tunda can ai cewa zai ni laka bin nasihi wai galgadi nake maka galgadi shaitan din ne wai yake ma adam galgadi ka ni mai galgadi mai a gare ka ya mai wasi shine mai magana ta rada yake ce mai kala yace ya adam hal adulluka ala shajaratil khuldi shin ba zan shiryar da kai ba akan wata itaciya ta dawwama wa mulkin la yabla da mulki wanda da wanda bai karewa itaciyar wannan in ka ci ta bakka mutuwa kuma kana sarki mulwa wa mulkin la yabla kuma da mulki ko kuma da fada sun ce zaka dan kanka zama malaika ko yace ma na hakuma rabbukuma allahu subhanahu wa yake bin shi ya iya kwayo da wasiwasi yace adam ma na hakuma rabbukuma an hadhihi shajara ubangijin ku bai ana ku cin wannan shajara ki kicin wannan illa an takuna malakai wai dan kan ku zaman to malaiku aw takuna min al khalin ku ku zaman to dawamun mu ba ku ba mutuwa kuma wa kasamu kuma ya rantse musu da Allah haka ne musulmi an rantse mai da Allah kuma shi ku da mun mutun yana son mulki da dawama sai mana ku duba duniyar nan duk wanda ya ba hawo mulki bai yaso wani ya zo ya hawo so yake yayi ta zama akan mulki shi kadai dai yayi ta zama akan mulki inda tana dawama da wani aida ba ta zo gare ka ba duk kujerar da kake sama wani ne ya sauka kai ka hawo ko ba haka ne bane ba ko wannan mai damarar da ya zo gurin sarki yace uwar sarki ta mutu shi mai tado mutane aka tattara mishi dukiya zai tado uwar sarki ya zo ya addu'a akan kabarin da an tattaro sai ya ce ma sarki to ga babanka ne ya rike kafarta ya ce sai dai su fito tare to bari a ci gaba a fito su tare sarki ya ce a bar su huta so yake kare hutu babban da shi kare hutu amma da kafin wanda ake ya kwashi dukiya ya tayi shi to ka gani duk wanda yake saman kujera ya ji da goma da mulki hal abada to shi kenan shi haka yake so dan adam kenan wa mulkin la yabla ya kuma wa kasama huma ya rantse musu shedan ya rantse musu inni lakuma la minan nasihin lalle ni ina muku galgadi galgadi ne kawai nake maka ina son ka da alheri ikaza ka je ka dandana mana kaji zan ku zama to mala'ikai zan ku zama to ga mulki kuku mutuwa ba zuwa hal abadan abada fadallahu ma duru ya shirye su ya rude su da rudi hatta hadsir suka je sai suka ci wannan shajara ne yace al ashjaratul khuld wa mulkin la yabla fa akala minha na fa akala minha fa badat lahum sa'atuhuma wa tafqa khasifan alayhima min waraqil janna fa akala minha wannan aya tana ga mana akwai
wata kissa Isra'iliya kun san akwai tafsirai da dama wanda an saddaro wasu kissoshi su ku ba su da tushe a musulunci kun ga anan karara Allah ta yi fa akala suka ci annabi Adam ya ci Hawwa ta ci ita kuma kissa aka ce a ai shi annabi Adam bai ci ba da yazo ya sa a bakin shi sai Allah ya turo Jibril ya shake shi oh sai ya murdo shi yasa maza suka yi bako ita kuma Hawwa da ta ci shi yasa mata suke haila duk wata suke rage da aka bari annabi Adam ya ci da duk maza ma duk wata ne sun yi rage da an shar alƙalima suka ce haka nan a cikin kissa a rubuce za ku gansu da wannan kissa ce Isra'iliya da Yahudawa ne kawai suka kirkira nassin Qur'ani ya nuna cewa sun ci annabi Adam ya ci Hawwa ta ci kuma ita al'ada ta mata Allah ne ya zaɓe su ya ba su wannan duk wata macen da ba ta da ciki zata yi wannan da zub da jinin wannan ƙwayoyi ne na ɗaukan ciki suke hutawa ran 13 14 15 ana samun su a wannan jour d'ovulation in suka gamu da ƙwayoyi na namiji sai a samu su haɗu su shiga cikin ma'aiwa a samu ciki a samu da shikenan sai ta fasa al'ada wanda bai yi ba wanda batta da ciki kuma ita ce ko da yaushe wata kin ya zo ƙwayoyin suka zo suka yi kwana biyu kwana uku ba su samu ba ƙwayoyin namiji sai su koma su zama jini a ƙarecin wata su zube shi ne kawai al'ada ba wani abu ba ne ba sannan kuma ya kamata a karantar da iya mata don da yawa muna samun irin wannan matsala iya mata 'yan mata wanda ba su san ba menene al'ada lokacin da za ta fara sai ka ga hankali ya huta daga hankali ta huta daga hankalinta shi take wani abu ne wata musiba ce jini tana zubda jini uwaye ya kamata su yi mata bayani cewa al'ada ce kowace mace tana yi kuma wannan al'ada ita ce kubutanki cewa lahiyar ki lau ita ce kubutanki to akan wannan annabi Adam ya ci Hawwa ta ci babu zancen maƙoƙo namiji Jibril ya matse shi babu zancen wannan Isra'iliya ta yi fa akala minha Allah ya ce sai suka ci daga wannan itace suna cin wannan itace sun saba saban sun saba umurin Allah ko fa badat lahum sawatuhum duk tuhahin da suke cikin su sai suka sake suka cire suka zube tuhahin can Allah ta yi inna laka Allah tajua fiha wala ta'ara ambara ba zaka tsare da ba to ya ci abinda aka hana shi tsareci ba duk tuhani suka shige suka cire wata fika suka yi gaugawa ya hace fani alaihi ma min warakil janna suna cire itace daga ganye haka suna kare gaban su wa asa adam rabbuhu fa gawa rabbuhu fa gawa annabi adam ya saba ma ubangijin shi fa gawa ya karkace daga abinda aka umurce shi fa gawa gawi ya fito daga gawi karkacewa shi ne ake cewa gawi ɓarwawa amma ba annabi Adam ba zaka ce ma ɓarwawa ba ya karkace daga abinda Allah ya umurce shi saboda haka sunan gawi bai da kyau imana bai da kyau haka nan kala ka riga mun mutane ba bai da kyau to sai Allah ya ce mi tumman tabahu rabbuhu kenan an tabbatar da cewa annabi Adam a sa Allah ya ce ya yi saƙo idan mutum ya yi saƙo ya koma ga ubangijin shi sai Allah ya karɓi tubar shi annabi Adam ya yi saƙo ya koma ga ubangijin shi ba ta ba alaihi wahada sai Allah ya zaɓe shi din mustafa wa rabbu Allah ya zaɓe shi ba ta ba alaihi ya amshi tuban shi wahada Allah ya shirye da shi shirya wadda take ita ce kun ga sanadiyar mi ne saboda komawa da nadama akan abin da yayi komawa da nadama ko da yaushe ka saɓa ubangijinka idan ka yi nadama ka koma gare shi sai Allah ya karɓe ka ya yi ma zunubinka saboda
nadamar da suka yi, suka ce rabbana ya ubangijinmu zalamna anfusana, mun zalunci kanmu, mun zalunci kanmu, wa illa taghfir lana wa tarhamna, ya ubangijinmu idan baka gafarta mana ba ka rahamce mu za mu zamanto daga cikin tafofi. To duk abin da kai ya kai dan adam, duk abin da kai kaka kuskura shedan ya yaudare ka cewa Allah ba zai gafarta maka ba. Mun sha karanta hadisin wannan tsohon da yazo gurin Annabi ko, wanda yace shi ba abin da bai yi ba na zunubi, tsoho tso ga naman cikin shi nan har ya rike idan shi sai ya daga yake gani ko bi yayi. Annabi yace atashhadu Allah ilaha illallah wa anni rasulullah, ka shaida babu mutuncin ma ibada, amma ibada da gaskiya ni kuma aikin Allah ne, yace Annabi yace amma ana fa ashhadu Allah ilaha illallah wa annaka ya muhammadu rasulullah, yace na shaida babu mutuncin amma ibada da gaskiya kuma na shaida kai Muhammadu aikin Allah. Sai yace yaghfirullahu dhunuba yubaddilullahu sayyi'ataka hasanat, Allah zai canza ma zunubin da kai koma lada. Tsohoyin yace ya rasulullah wa gadarati wa fajarati, duk fashircin da nayi duk ƙetar iyakar da nayi. Annabi yace wa gadarati ka wa fajarati, na'am, wai ba yahe zunubin ba, yake da al'ajabi mai da zunubin lada. Bugani Allah yana son zunubi ne kai ka saɓa Ubangiji, kai nadama ka komo kai kuka ka nuna lalle ka zalunci kanka, zunubin wannan sai Allah ya maida shi lada kuma Allah ya yafe ma. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Annabi da ya gaya mishi haka ya juya baya yana kabbara ya Allahu akbar Allahu akbar, sai Allah ya sauko wannan aya illa man taba, sai wanda ya tuba bayan ya zalunci kanshi, wa amana yayi imani, wa amila amalan saliha yayi aiki managarci, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Aya ce tan tagariya, ba wani hadisi bane, ba balle ka kare dashi, su ne wanda Allah zai canza wannan aiki ya koma lada. Ka duba wanda Allah subhanahu wataala yake sa, wani yazo gurin Annabi yace ya rasulullah inni adnub, yace ya rasulullah zunubi nake. Annabi yace thumma ka tuba, yace thumma adnub kuma in sake wannan dai zunubin. Annabi yace thumma kuma ka sake tuba, yace thumma adnub kuma in sake. To ku duba tarbiya ta rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wai me tambaye ba me bada amsa bai kosa ba, sai mai tambaye ya kosa shine za ba amsa, yake cewa ila mata ya rasulullah, har yaushe zan tsaya ina ta abu guda, har yaushe? Sai Annabi ya ce mai sai ka durmusa hancin shedan a kasa, ko kowace kuke da kai da shi ya kada kaka kada shi ya kada kaka kada shi, walan yamillallah hatta tamillu, Allah baya kosawa da gafarta muku sai in kun kosa da tuba. وتوبوا إلى الله جميعاً أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. الله يجب توبة قبل يا يقوم ندم قسم ربو سأنكم قوسا توبة إنسو نوزي كادا كيوا نندي زنبي كما كساكي توبة نكيركي أكن شكي كيدي إتي يكوي sai koko a ce kuke da kai da shi, kaka kuskura ka ce kai ne shi kenan, in na tuba ma komawa zan yi, to shi kenan ya kada ka, ko ya kada ka sake tuba. Annabi Adam ya tuba ya koma ga Ubangiji, ya tuba da shi da Hawwa ya koma ga Ubangiji, suka roƙi Ubangiji subhanahu wa ta'ala, fa taba alaihi wa'ada, sai Allah ya amshi tuban shi, ya shirya da shi shirya wadda take ita ce. Amma duk da wannan sai aka ce mai qala habillah qala minha jami'a ba'dukum li ba'din adu fa imma yatiyannakum minni hudan faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wa la yashqa. Allah subhanahu wa ta'ala yace ihbita minha jami'a, kusabka daga gareta gabaki ɗayan ku. Wasu malaman fassara suka ce ku sabko daga ina, daga sama, wasu suka ce a aljanna ce, tun da zancen aljanna ne.
to kun ba wannan ne ai aljannan ma a sama take ku sabka gaba daya duka daya ne fasarar da yace to sai Allah ya ce ihbita anan gurin sai aka kawo shi da minan tattiniya ihbita ku sabka ku bi ko a can cikin surat al-baqara kul nahbitu ku sabka ku diyawa muka ce ku sabka shi kuma ihbitu yayi karfin biyu ihbita shi kuma su biyu ne anan malaman tafsir suka ce ihbita din wannan ana nihin da Hawwa da Adam to ihbitu din wa ihbitu din wa su kuma su nawa alƙawl al-awwal wa da ta farko suka ce ana nihin da Adam da Hawwa da Iblis ihbitu din wannan ku uku ku sauka daga cikin ta wasu malamai suka ce a ana nihin da Adam da Hawwa da iyan annabi Adam na cikin tsatsan shi kamun a halicce su mu duka da mu aka sarko amma wannan kaulin din da ifa ce saboda sun musu raddi ɗan kaulin awwal suka ce ai mutum ba a mai hukunci sai lokacin da aka halicce shi sai lokacin da ya gama rai da jiki su ne mutum rai da jiki in rai ne ta kadai ba ta isa ba sai ta gamu da jiki kuma da ran da jikin kowanne da abincin shi kuma kowanne da aikin shi in baka in ka ci da rai kadai baka iya ci da rai babu baka ci da jikinka don baka iya ibada da yunwa kuma in jiki kadai kake ci da baka ibada ka ci da ma wuta ka zama rubda da wuta ta je ai ta kishin ka kawai sai kowanne ka ci da shi kowanne da abincin shi shi jiki yana son ci da sha da jima'i da barci shine abincin shi ya ci abinci ya sha mai ya ci mai kyau ya sha ya sa mai kyau tuwa ya barci haka shine aikin shi kawai ya sa mu ne kula mai kyau an gane ko sai ita kuma rai Allah ya ce mu ala bi zikrillahi ala bi zikrillahi kuma suka to suke nutsuwa su ne abincin rai to duka wannan biyun sai ka ga masu gaba daya za ka tafi rayuwarka ta yi kyawo ta yi gabanya to akan wannan ita guda shiriya ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala qulna habitu minha jami'a ba'dukum li ba'din adu kuma ya ƙara tabbatar da hujja wacce ko shashan ku ga shashe makiyayin juna ne tunda can ai ta yayi wannan shedan aduwul laka wali zaujika kun ga ayi ta zo daidai da waccan ai makiyinka ne da kai da matarka to kuma nan gurin kuma ya ce ba'dukum li ba'din adu ya tabbatar da wannan alƙawari ta farko ita ce fa imma ya'tiyannakum minni huda koda yaushe shiriya ta zo mini famanittaba'a hudaya ta zo muku daga gare ni famanittaba'a hudaya duk wanda ya bi shiriya ta sai Allah ya ce fala yadullu wala yashqa ai ba zai bace ba ya zama wala kantatte wala yashqa kuma ba zai tsaya ta ba ya zama mai asara shiriya ta Allah mu a zamanin mu ita ce shiriya wadda annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya kawo ita shine littafin Allah ta hadisin annabi Muhammadu ingantattu taraktu fiikum ma in tamsaktum bihi ma lan tadillu na bari a cikin ku inji annabi yace abinda idan kuka kama su biyu ba za ku taba bacewa ba littafin Allah ta hadisin annabi sallallahu alaihi wasallama wani guri yace alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin sai yace mine addu alaiha bin nawajiz ku bi sunna ta da sunnatul khulafa'ir rashidin ku tamke ta da nawajiz mun sha tafsirin wannan hadisin anan gurin nawajiz din da malaman hadisi suka fassara shi fassara biyu wasu malamai suna ga nawajiz annabi ya ce ku dauki sunna bin nawajiz da haƙoranku to sai aka yi khilaf a cikin malaman hadisi wasu malaman hadisi suka ce annawajiz wannan haƙoran na gaba su ne nawajiz lezansizif su ne nawajiz wasu kuma suka ce mulaya matauna le mulaya su ne matauna su ne nawajiz amma ko ne da fasararsu akan hadisin wannan waɗanda suka ce mulayar matauna su ne nawajiz kenan ka damki sunna da kyau ba wanda ya sai raba ka da ita shi kenan fasararsu ta ƙare abinda ka rike shi da matauna ai ba ɗaya ba
wanda suka rike shi da hakoran gaba ko to wadanda suka ce hakoran gaba sune ake nihi da NCZIC sune nawajis mi suka fassara wannan hadisin sun suka ce annabi ta yi ka rungumi sunna da hannuwanka sannan ka makalkale ta da kawawuwanka menene ya maka saura a cikin ka nan zaka iya kamawa da shi shine ka cafke ta da hakuri na'am ya za a huce malaka rajin suka fassara hadisin wannan malama hadisi anwajiz wanda suka dauki nawajiz hakoran gaba ka rungume da hannuwanka ka makalkale da kawanka ka cafke ta da hakuranka na gaba kenan dukkan jikin ka dungungun ya dauki sunnan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam to mu shiryar mu a yanzu ita ce bin sunnan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mu bar tarikice mu bar duk wasu bid'o'i da zasu iya fukowa su zo su shiga cikin addini anan mun sha bayanin cewa ni'ima ba bid'a bace ni'ima daban bid'a daban yawa an kace musu su bar bid'a sai su ce ma rigar jikin ka ma bid'a ce wannan ni'ima ce sunan ta mala a ce wukaya rigar jiki da sa wasu su ce gashi ga jirgi wasu ce mikro da kake magana da shi wasu su ce hular da kake sawa wasu su ce gashi ka hau belo kai kaza kai kaza irin rigar ka ai annabi dubbe sa ba dubba su bane bid'a ya dan kuwa wannan sunan su ni'ima kuma Allah ya ce mun wa ma zai haramta su kul man haramta zinata Allahi alladhi akhraja li'ibadihi wa tayyibati min ar-rizq haka daga nan wa ma zai haramta rizqin Allah arziki na Allah da yake hudoma baye shi kala kala kul man man harama zinata Allahi ado na ubangiji da yake hudoma baye shi waye sai ya hana ya haramta wallahi ba ta nuna rizqi da tsarkake daga cikin abinci kala kala wanda a zamanin rasulullahi babu su wannan ni'ima sunan su qul lil ladina amanu fil hayati dunya khalisatan yawmal qiyamah kaga wannan ado da kayan jin dadi wadanda suka yi imani a rayuwar duniya nasu ne da su da wancan jama'i Allah yana ba kowa amma a lahira nasu ne su kade banda wancan amma a nan duniya sai ga Allah ya shimfida ma Ibrahim arziki ya shimfida ma Jacob ya shimfida ma fiyar da Jean da Claude na arziki duk ba ku sani ba a lahira kuma amma nan mummune ne wancan ba su da hadisi ya inganta cikin Bukhari annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wa'annan da suke alheri a duniya Allah zai ba su wani abu a duniya kafurai ba suna taimako ba wani gari an yi inundation a kwasa a kai abinci wani gari an yi famine yunwa ta tashi a kai musu dawa a kai musu shinkawa a yi duk araba a kai musu tuwayi wannan duk alheri ne ko to a nan duniya ake ba su wani abu a lahira huta za su huta za su kafurai ne musiba imani da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam duk wanda bai ba imani da Muhammadu da mutane duk abinda suka bada duk sarakar da suka yi banza ne sai ka zo ka bu Muhammadu zuwa ga aikin da suka yi daga ayyuka sai mu maida shi kura abin shekewa saboda ba annabi ya koya musu wannan kenan an biya su tun nan duniya to annabi Adam da ya gama katar da kalma daga gurin ubangijin shi fataba alaihi Allah ya amsu tuban shi ya amsu tuban shi kuma duk da wannan dai aka sako su aka ce koda wata shari'a ta zo daga gare ni idan kuka bi shari'a to duk wanda ya bi fala yadillu wala yashka ba zai bace ba ba zai tsiyata ba ranar lahira kenan a nan gurin tsiyata da bacewa in kana so kalka bace kalka tsiyata ranar lahira sai ka zo ka bi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai aikin ka yayi daidai ta yanda Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya koya mana wallahi duk yanda kake ga amika duk yanda kake ga taron jama'a a tare da kai duk yanda kake ga matsayinka ko yanda kake ga kudinka in dai ba Muhammadu ba kake bi wallahi kaga bon
kasa nawa masu kudin talakkan talak ya yi su zaman lafiya algina gina nasu wadata wadata tun jeje inji Allah nawa mai kudi bai iya barci kai ku gaganan ka kwanta kai barci kana shinkori sai an daddafe ka da kyal atada kama kana hutawa ka lafiya lafiya ko ba haka bane shi kuma ga Allah ya tattara mai duke ta musiba nawa mai kudi bai ci ba bai wani shi ma bai ci ba a rayuwar shi sai mai ake kawai ya mutu magana sai ya fara sigada ma har suna ake da samu ya sha da kudi ko ya sha da kudi eh giwa giwa da ni kaji ana adda Allah ya sa giwa ta fadi a sha nama kaga musiba kenan dukiyar musiba wata duke ai gara ba ta to irin haka ne shari'a kawai tana kabi sunnan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babu makafa sai qala Allah qala Rasul Allah ya ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce shi kadai zai kubutar da mu duniya da lahira saboda haka ita ce waman arada an dikiri waman arada an dikiri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nashruhu yawm alqiyamati ya kauda kai an zikiri daga ambato na shine ahkamu shari'a neman hanye ta littafin Allah da sunna annabi sallallahu alaihi wasallama ana gaya ma ka butulce ka kauda kai fa inna lahu ma'ishatan dankan Allah yace zai sanya mai kuntattar rayuwa ma'ishatan dankan wasu malamai suka ce ai fi hayati dunya kuntattar rayuwa a cikin rayuwar duniya anan zai samu kunci kunci na bala'i duk abinda Allah ya bashi yana cikin kunci na musiba wasu malamai suka ce a'a ana nihin azabul qabr azabul qabr ita ce ma'ishatan dankan dukkan in wannan kince ma in wannan kince ma iya cikin bala'i kuma ahkamu shari'a neman shari'a neman hukunce hukunce na shari'a shine zikirin na Allah subhanahu wataala wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama Allah ya ce kuma mu tada shi ranar kiyama a cikin taron makahi kala sai Allah ya bashi izini ya tambaya ala rabbi lima hashartani a'ama ya ubangiji me yasa aka tada ni a'ama makahu alhali a duniya da idanuwana wa qad kuntu basira alhali ina gani a duniya da idanuwana sai Allah ya bashi amsa subhanallah duk abinda aka yi Allah zai bada amsa Allah ya ce kadhalika atatka ayatuna haka a duniya ayoyin mu suka zo maka menene ayoyin da suka zo alqur'ani ko fadasitaha to wannan nasiha ta ina ce sai da gangan kabar ta amtal nan nan na bari da gangan mai mun ga waccan da faru ko to wannan fasara ta bi kenan wa kadhalika alyawma tunsa haka mun za mu kyale ka sai gangan a kyale ka a tada ka daga cikin makahi Allah kiyaye abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan gaba daya abinda muka yi kuskure Allah gafarta mana da Allah muna roƙonka dan girman zatinka dan iyawarka dan kai ka sani mu mun sani ba ya Allah ka sanya wannan karatu ya zama sauƙin shiga mu aljanna gaba daya Allah ka gafarta mana ka gafarta mu kowa yau Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon mun ta ko mun dacin da Allah ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata ko mun dadin ta rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antar rahhab ربنا اننا سمعنا مناديا ينادي لمن الحمد لله رب امننا ربنا اغفر لنا ذنوبنا واغفر لنا سيئاتنا وارحمنا بالبرك سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.